From Al Hayat International comes Harka Harka. I don't want peace. Surprise! Kin sani ne? Hajiya Na'ima, ka daina irin wannan wasan mana hudbi. Ranke daɗe ki haƙuri ni gaskiya ban san ki ba. Kaga da Allah, kar ka mai da ni ban san me nake yi. Wai ba kai ne Alias ba? Irin wa'annan 'yan damfara ne ya gane ki sarai amma zai nuna cewa bai san ki ba. Sunana Alias. Ya hoto na zan turo miki. Nawa gani ga mun dan Allah. Miliyan ɗaya? Shit man. Ka za ce miliyan 10. Kai, ku ɗauko shi da Allah. Me haka? Kai wani ne? Ga shi famus. Shi ya damfare ku Hajiya da wannan kike tati, ce ringa tura miki hotuna. From Al Hayat International comes Harka Harka. Sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so mu yi. Duk da haka kun ki yarda to mu ma ba za mu yarda ba. Za ka yadda ka so ni kamar yadda nake son ka? Na amince. Ka yadda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min? Wani alƙawura kan Ka ce kawai da Allah. Ka gani walelanki. Ka yi wasan gidan dambe kai har mutum 3 ma zubarwa kake. Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya da kanshi. Riot Talks groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka Harka, produced by the trailblazer himself, Baba Hayat. Sabilillahi yanzu kana kawo na sai ni kiran ka harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi. Ban gaya maka. Showing in cinemas nationwide from Salate. Haske ne da ki zuciyarta. Kallon farko. Zuciyar ta ji ta baki ɗaya kin shiga cikin shi. Ka baki ɗaya kaunar ki yake. Kallon farko da ne mishi. Ya sace zuciyata. Sweet baby. Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well. Menene sunanka? Harka. Zan baka duk abin da kake so daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni. Ga wannan zan baku. Harka Harka, first, fearless. Daga Sokoto nake. Hawa cika dan Allah na tambaye ki na jinka. Ni ka ce wa cika? Ni dai na ga maka ka samu. Yan mata na Sokoto, yan matan Sokoto, yan mata na Sokoto. Magana su kawa ba. Masterfully directed by the reigning visionary Dan Hausa. Kai cuta mala. Ni kake ce mutuci? Dalla malam so da mutane kai. Ya isa. A'a, Hajiya. Wannan amsa ba zai baki ba. Za mu je mu shawara. Honey, I love you. Manke. I hate you. From the reigning director Dan Hausa. al'amarin nan ga lokaci na da ban tsoro. Idan kinka fita kin kashe cin gari
kan titi zaki iska samari majiya ƙarfi ba lebar ba ba kafinta ba ba mesu ba ayin bin da ga su zan ciki ba ba zuwa in ga miki abin zabban tashin hankali abinda ma mutum zai ci ya gagare shi abinda ka yi ƙari ba yanzu ya yi ƙarfin ka wallahi ga miki inuwa ga daba ga samari ma'aikata da su zaune zabban tausayi wallahi tallahi wadanda sai aka zuta hawa kai kuka dole Ya gida? Lafiya kalau Ya amarya? To amarya na daman na ga kwana biyu ban zo gida ba tun lokacin da aka yi ta hidindimin auren ma aka kare daga ya dace in zo yau in gaishe ku. Allah shi maka albarka. To amin. Ummi? Ummi? Na Hajiya. Zo ga yayanku ku gaisa. Yaya zo? Eh. Ai Ummi yan mata. Ana ta damuwan Hajiya da bare-bare. Ana ta fama da bare-bare. Na so ka zuwa baɗin samun ɗorin da wani ta miƙa ta ake tafiya haka huta da ita. Gaskiya wala baba haka ne a kai can. Har da kai ya saba. Ai gwanda a kai ki. Hajiya ta huta. A Hajiya? Yaya? Ya anti. Wallahi anti ki tana nan lafiya. Kallo ta ce a gaishe ki kwarai. Domin ma iya gaishe suna ta faɗa musu ma an Yau insha Allah za ta ji. Insha Allah za su ji gaba daya. To Hajiya bari in tashi baba. Daman na je bari in zo in gaishe ku. Na so in tashi in zo in biya gidan su Umar saboda wurin jiganiyar auren mu wallahi ya dan samu accident ne so. Wallahi ina so. To ya kamata kam Allah ya sauka. Allah ya bashi lafiya. To Allah an kaje kace muna gada shi. To Allah mu samu lokaci da na kwakka muna taimake mu diba shi. To Allah kace muna gada shi kamun zo. Allah ya sauka. Allah ya bashi lafiya. To amin ya Allah. Za su je insha Allah. To insha Allah. Amin ya Allah. To amin. Sai dai Hajiya, Allah kun dan korafi da na kawo kan mata ta Hafiza. Wanda ni ina ganin matsayina na mijinta. Wanda nan so na yi yunkurin in canja mata layin da ta yi budurci da shi. Bai kamata ta yi ci gaba da amfani da shi a gida mutane. To na dai dan yunkurin hakan ga kuma dai na gari ta dai nuna gaskiya ta ba za ta iya wannan ba da sauransu. Kuma yanzu sai kuna iyaye gare ni ko ke wannan nauyin in gaya muku. To ka yi hankali. Insha Allah rabbi zan ji jiran da kaina. Allah ya yarda. Farko ni a hannuna. Insha Allah. Ina zuwa in ji lamarin. Tabi abin hankali. Kaga duka sati ɗaya da auren ku. Kada wani ƙaramin matsala ya haifar da babban matsala. Al'amarin aure na hankali ne. Tabi a hankali. Yin hikima da dabaru irin naka da namiji. Saboda Allah babban ta kula kai da ita. Gidan aure sai an yi hankali. Wannan ne da uwarka. Shekarar mu 35 muna zama aure kuma muna ta hankali. Wata ta cin gidan hama kashi ba wanda ya sani. To na gaba aka gane zai ruwa. Ka yi hankali ka sa hikima. Insha Allah mun samu lokaci za mu tumu da kanmu cikin gidan naka. To ne zai kamata a yi domin a kashe wannan wutar. Allah ya sauka, Allah ya maka albarka. To shikenan baba. To na gode Hajiya. To amin ya Allah. Ina godiya. To za su je insha Allah. Insha Allah zan gaida Umar zan ce kuna mishi na. Za ku insha Allah kuma mun samu lokaci za mu tumu diba shi. Shikenan ba. Na gode. Ya Allah maka albarka. Yanzu ke ya kika yi wa za ku maka matsala. Sai ce ma nika san da ni a ma za a yi bullon wanga lamari. To abin da ya dace ya kamata mu sa hikima da dabara kun ga al'amari saboda ni abu na wanda mu taka tsantsan. Wallahi ba ƙaramin abu na ba.
ya sai da al'amura suke na rayuwa dole mu a matsayin na iyaye to ya kamata mu sa hikima da dabarun wajen walwala matsala tunda kin ga sati guda da auren shi amma sai ya kawo korafi nan gida to kin ga ya kamata a ce mu je da kanmu mu same su mu zama su mu ƙara wuce musu kunne da kunne mu musu ja hankali cikin zamantakewa ta aure. Amarya, gida ƙamshi ɗaya ke yi. Wata ta Hafiza. Barka da yau, barka da warhaka wato. Kuma rahmatullah. Jama'a, ina masu fama da rashin lafiya abin da ya shafi harkar iska ko harkar samu. Wannan cibiya ta Dodon Aljanu tana ba mu magani kuma muna samun sauki a cikin kwana 2. Haka zalika masu matsala da fama da ciwon HIV ko ciwon koda ko kuma ciwon da ke gudana a cikin sassan jikinmu. Idan muka zo insha Allah muna samun sauki a cikin kwanaki wanda ba su wuce sati 2 ba zuwa sati 3. Mu garzayo marasa lafiya domin mu karbi waɗannan maganuka domin ana warkewa a cikin ƙoshin lafiya da yardar Allah. Ina mata masu matsalar ciki za a samu waraka da yarda Allah. Da ina fama da matsalar ulcer amma yanzu waraka ta samu cikin ikon Allah. Suna nan a cikin garin Birnin Kebbi a unguwar Balare area corner Hostel can ƙasan nan hanyar zuwa Rugahin Lai. Kada ku manta wannan cibiyar mai albarka ta shirya tsab domin ba ku magani cikin sauƙi da rahusa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a al'umman fadin duniya assalamu alaikum. Kamar kullum ni ne Malam Mahiru Dodon Aljannu mai bada magani da ikon Allah, mai bada magani da in Allah ya yarda. Alhamdulillah kamar yadda kuka sani muna shiga ƙasa-ƙasa domin taimakon al'umma. Wannan lokaci a nan cikin Najeriya mun faɗo jihar Kebbi domin gabatar da aiki na jinya ga marasa lafiya waɗanda Allah ya ƙaddartowa da jinya kala daban-daban a cikin jikinsu. Ina masu fama da jinya a cikin jikinsu musamman matsala ta aljani. Tun daga jinnin nasifina, jinnu ashik, kowane kalan jinya ke damun ka bawan Allah. Ka yadda da Allah, neman lafiya ibada ne. Domin Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu tadawu ma anzalallahu min da'in illa anzalahu shafa, inji mai Qur'ani. Domin kowace jinya da ka gani a cikin jiki babu wata jinya da Allah ya yi wadda ba ta da magani, likulli da'i dawa. Saboda haka mu Allah ya sanashe mu magunguna musamman fannin jinya ta iska. Kamar yadda kuka ji suna Dodon Aljannu, tabbas ni Dodon Aljannu ne. Domin duk wani aljani dan banza bai isa ya zo ya ido bidan ni bana. Ko kana wata ƙasa nan take zan iya ba da magani a je a yi amfani da magani ne kaɗai ya isa. To ai baki sani ba. Gaskiya na duba na hanga amarya ba abun da ya kai aure daɗi. Kuna dai Ubangiji Allah ya sa waɗanda ba su yi ba su ma Allah ya hore musu ya nuna musu ranar da suka ga auren su ma. To mijina, idan da kana tsantar amarya ne kawai. Babu damuwa. Allah ya hore mu duk wanda zai yi. To ai ko na tsantar amarya daidai nake. Tunda amarya fa kika ji an ci. To amin ya Allah Hafiza, amin ya Allah, amin ya Allah. To me ya kawo wannan magana kuma wannan? Babu abin da ya kawo ta nauyi ne na ƙara saukewa wanda yake saman kaina. Babu damuwa, Allah ma kai ne magana da ci amana. Hafiza, dan Allah duk guya duk rantsi ki rike amanar aure. Kada ki ci amanar aure. Ina baki wannan shawarar ne. Dan Allah. Kada ki damu. Hakki ne kaina wanda ya kamata in sauki nauyi akai. Amma ki haƙuri, kin ji ko? To amin ya Allah matata Hafiza, amin ya Allah ka. Nagode kwarai da gaske. Wai kin san wani abun da na gani yau wanda ya bani mamaki? Wallahi wani a kamfanin su yayi aure amma kwata-kwata sun hana shi ya ji daɗin auren shi da matar shi. Ni wallahi mutane na ba mamaki. Da za a cewa wai mutum yayi aure a kasa bari ya huta ko na kwana 2. Wallahi
Kai, na tausaya mishi. Wallahi na tausaya mishi. Amma fa ko ni jin nayi fa auren mu lahiya lau ne ba matsala. Shi yasa sai na ga wancan sai ya bani tausayi. Mijina ina son mu wata magana da kai. In ka san ba ta bata maka da ni. Allah sarki mata ta Hafiza. Ai na ganin babu wata magana da za ta bata min tunda ina tare da amarya. Kuma ran gida ko? Da haka faɗa min kawai ina jinki. Wata shawara na yake ina son mu yi planning. Dan saboda samun dama mu yi soyayya yadda ya kamata. Kaga bai yiwa a ce daga aure sai haihuwa. Ya rasu su da min babu ni shakatawa ko ni. Shi sa ne shawara amma in ka yarda. Haka ne kuma. Kada ki damu Hafiza. In Allah ya yarda wannan da muke alƙawarin za a yi. Yaushe kike buƙatar a yi? Kada ki damu. Na amince. Yaushe kike so a je a yi? Ko gobe. In ma yau kike buƙata za a je a yi. Ka amince. Shikenan ya miki? Allah ya kai mu gobe. Nagode kwarai mata ta Hafiza. Nagode. Allah ya saka tsakai da mijina Allah ya ban mutane. Amin amin amaryata. Allah ya bani ikon faranta maka. Amin ya Allah. Amin. To amin ya. Sannu sajina. Yanzu kake so Yauwa amarya. Yanzu abinda za a yi ki tashi ki je ki dafa min kai kan ma ki da hukumi don saboda ba wai yunwa nake ji da yawa ba. Ki je ki dan dafa ki dan soya min biredi ki sa kwai. Sannan kuma na san akwai kaji amarya ko akwai yauwa to ki tafi ki samu kajin nan ki ɗebo ki sa man shanu su ji mai sosai ki soya su amma kada su kone dan soya kaɗan kawo min nima in more. An gama bari in je in zuba insha Allah. Yanzu bari in kwanta kafin ki gama aiki. To shi kenan an gama bari in je in yi maka. Ka kwanta ka huta kai bacci saboda abu ya kira ni ya ce ya rika son kawai shi da abokinsa ba ku ga dawa ba yanzu ka. An ta ka huta ka bu. To in ƙara maka ƙara sai. A ka ga shi kai. Allah ya ka. Subhanallah, me nake shirin gani haka? Akan gadona, a gidana. In can ni. Mutum ne ko aljan? Shin mutum ne ko aljan? Malam ka san a ina kake? Ka san inda kake? Wannan wani irin rashin mutunci da ɗakin matar aure, ɗaki na, ɗakin matata, kan gadon matata in isko ka. Haba mala. Subhanallah. Kai ma ka san mutum mai hankali da tunani bai yiwuwa ya shigo ɗakin mata aure ya kwanta. Ni ba mutum bane. Okay, kana nufin kai dai aljani ne ba mutum bane kai. Ni ba mutum bane. Kai aljani ne? Ni aljani ne. Kai aljani ne? To ina zuwa. Ni aljanin matanka ne. To ina zuwa. Zan ga ƙarshen aljani. Za ka ga ƙarshen aljani. Ba dai aljani ba. Ya zama ɗan koyo. Ita rayuwa rashin haƙuri yakan saka wai